Shirin Dakika 120 tare da gidan Rediyo da Talabijin na Madubi, wanda ni Musa Muhammad Yankara zan gabatar. A wani yunkuri da gwamnatin jihar Katsina take yi, gwamna Aminu Bello Masari ya yi kokarin wanke shugaban kasa Muhammadu Buhari dangane da matsalar tsaron da ya addabi jihar Katsina, inda ya nemi al'umma da su zargi shugabannin rundunonin tsaro na kasa da gazawa wajen kawo ƙarshen har-haren 'yan bindiga a faɗin jihar. Har yanzu ana ci gaba da musayar yawu tsakanin rundunonin sojojin Najeriya da gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Zulum, tun bayan zargin da yi wa sojojin Najeriya cewa su ne suka yi yunkurin kashe shi a lokacin da zai kai ziyarar bazata a garin Baga, ba wai Boko Haram ba, inda rundunar ta ce kalaman gwamnan kan sojoji ya sanya yawa dakarunta da suke fagen daga gwiwa. Hajiya Lami Foundation da ke garin Samaru a karamar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna ta bayar da tallafin magunguna ga al'umma tare da yi musu gwaje-gwaje ga akalla mutane 200. Daga cikin cututtukan da aka yi wa waɗanda suka amfana da tallafin gwaji sun hada da zazzabin cizon sauro, matsalar hawan jini, ciwon suga da sauran cututtuka da ke addabar al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Kano na tuhumar mahaifin da ya ɗaura ɗansa a gida ba tare da cikakkiyar kulawa ba har na tsawon shekaru 7 da laifin yunkurin kisa. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne 'yan sanda suka ceto matashin wanda mahaifinsa Malam Aminu ya ɗaure tsawon shekaru 7 a cikin wani ɗaki a gidansa da ke unguwan Farawa a gefen birnin Kano. Yanzu haka dai mahaifin wannan yaro wato Malam Aminu da matarsa na hedikwatar 'yan sanda a Kano inda suke fuskantar bincike. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Haruna Abdullahi ya ce sakamakon farko na bincikensu ya nuna tuhumar yunkurin kisan kai akan Malam Aminu wanda dan asalin garin Okene ne a jihar Kogi. Idan muka leka kasashen ƙetare kuwa za ku yi cewa dubban al'ummar haramtacciyar ƙasar Isra'ila ne suka sake fita kan titunan birnin Kudus inda suke zanga-zangar tofin alatsi ne tare da neman firayim ministan ƙasar Malam Benjamin Netanyahu da ya yi murabus bisa zarginsa da laifukan rashawa da kuma gazawa wajen ɗaukar matakan daƙile yaduwar annobar corona. Shugaban Amurka Donald Trump ya lashe takobin amfani da wata dabara mai cike da rudani domin maido da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran, matakin da zai gagarumar illa ga yarjejeniyar nukiliya da mahukunta Tehran suka cimma da manyan kasashen duniya. Trump zai ɗauki wannan mataki ne biyo bayan muzantar da Amurka ta yi bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta watsa mata ƙasa a ido bisa watsi da ƙudurinta na sake kakabawa Iran ɗin takunkumin hana siya da siyar da makamai ga sauran ƙasashe. Ƙarshen labaran namu na wannan lokaci kenan.